يا زهراء يا زهراء يا زهراء يا زهراء أم المحسنة عليها الصلاة والسلام godiya ta tabbata ga Allah Rabbu Muhammad Habibu Muhammad tsira da aminci ya tabbata ga shugaban farko da ƙarshe shugaban fili da boya a fata da harkin da Muhammadu Rasulullahi muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah bisa ni'imar da yake mana wata nabin wata kamar koyaushe a cikin fadalarsa da rahamarsa da jin kansa. Alhamdulillah alhamdulillah masha Allah la quwwata illa billah masha Allah la quwwata illa billah ما شاء الله لا قوة إلا بالله الحمد لله الحمد لله الحمد لله جماعة مشي الحمد لله mu gode wa Allah mutuka ina gaya mana wato Allah mun gode maka Allah mun gode maka Allah mun gode maka dukanmu na gaba ɗayanmu ba mu da sanin matsayin irin abin da Allah imana ba mu da cikakken sanin matsayin irin abin da Allah yi mana domin wacce muka haɗe waɗannan Allah sarki Allah alhamdulillah wacce muka haɗar waɗannan wata aba ce wacce ba wanda ya santa sai Allah sai manzon Allah kuma ina gaya mana kaurin matsayin hijabin da muka keta a rayuwarmu ta duniya da irin rabo da dace da arziki da Allah imana a irin nahiyar da muke ciki a irin al'ummar da muke ciki a irin ɓangaren inda muke amma duk da wannan Allah bai raba mu da arzikin cikin gidan annabi Muhammadu ba wato na gode wa Allah gocewar wannan sifika hikima ce ta Allah domin ta canza fatan ɗin abin da ya zo ne magana a kai amma alkhairi amma duk wanda ya san girman manzan Allah ya san waye manzan Allah mu ba mu san shi ba kuma ba mu san waye ba amma duk wanda yake da rabon fahimtar annabi da meye gidan annabi da wace rayuwa annabi yayi da wace rayuwa suna na faɗi masa kai menene ya faru
a cikin rayuwarsu da mu'amalarsu tsakaninsu da al'ummatan lokutansu. Kuma yau mutum ya tsince shi a irin wannan nahiyar tamu, amma ya samu kansa a irin wannan tafarkin da muke kai, wallahi ba komai bane wannan face zaɓin Allah da Annabi Muhammadu. Abubuwa sun shuɗe, zamani ya tafi, lokaci ya nisa, amma a hikimar Allah mu a nahiyarmu da rayuwarmu dole muna dawo da abin da aka rufe shekara 1000 muna raya shi a yanzu. Jama'a, ba ku san girman me Allah ya sa muke yi ba. Wannan lamarin na Fadima lamari ne wato wanda yake an yi haƙar rami gaba 1000, rami aka yi gaba 1000 aka zuba shi kuma aka binne shi, kuma duniya take musulunci, take ibada, take addini ba tare da su ba. Allah ya saka wa shehunan ɗariƙarmu da alhairi. Allah ka saka wa shehunan ɗariƙarmu da alhairi. Ina ce shehunan ɗariƙa, ina nufin yayana wana Sida Abdulkadir Jilani, dan uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi. Sannan ina maganar yayana wana Sida Ahmadu Tijjani, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi. In ka ji haushi kan mutu. A'a, yau falalar Allah, yanzu banda Allah ya taso da wannan tafiyar. A da kan a ambaci Sayyidina Hassan da Husaini so ɗaya, ba a kira Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim so miliyan ba. Wannan ba falalar Allah ba ce? Duk ba mahaifiyarsu ɗaya mahaifinsu ɗaya ba, amma a fifiko za a haɗa Shehu Tijjani da Shehu Abdulkadir da Alhassan da Husaini. Amma falalar Allah ta sa sai a ambace su so 1000, sannan za a ambace su Alhassan ko Husaini so ɗaya. Kuma masu ambatan nan ba halaka suka yi ba, tsira suka yi, domin abin da yake jikin Alhassan da Husaini shi yake jikin Shehu Tijjani da Shehu Abdulkadir. Shi manzo Allah bai da gaba. Idan na kwatanta abin da yake jikin Hassan da Husaini shine a jikin Shehu Tijjani radiyallahu anhu da Sida Abdulkadir, me laifi dan na ce abin da yake jikin Shehu Tijjani da Shehu Abdulkadir shi yake jikina? Me laifi? To ku bar su ma a gefe. Abin da yake jikin Alhassan da Husaini shi yake jikina. Yayana Alhassan da yayana Husaini, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Idan ma ba ku sani ba, duk sharifi in ya jingina da wani ma martaba wannan ɗin kowaye. Na yi wannan misalan ne saboda mu gane kaurin girman falalar da Allah ya haɗa mu da ita. Kana gani dai gungun musulmi, gungu da sponsori na taimako kala ake yakar Shehu Tijjani da Sida Abdulkadir dan a bishi haskensu. Dan sun zo da ɗariƙa ne? A'a. Dan suna ba da lazimi ne? A'a. Dan sun ce su shugabanni ne? A'a.
kawai dan 'ya'yan Ali da Fadima ne. In aka bi su an tsira, in aka bar su an taɓe. Don haka ba a yarda a yi addinin musulunci ba ta ƙarƙashin gidan Ali da Fadimatu. Wannan shine kawai. Duk masu kin Shehu Tijjani da Shehu Abdulkadir ba dan ɗariƙar su suke kin su ba. Ya kamata mutane mu waye, ba dan su ce wannan ɗariƙa ba ne su. A'a, kuma da na ce na gode musu Shehu Tijjani da Shehu Abdulkadir da duk wanda suke makamancansu, har na ƙasansu, har wanda ba su kai su ba, duk mun gode musu. Domin wallahi la'asim wannan igiyar tasu wallahi ita ta amfanar da nahiyar nan tamu, har ake gane na Fadima mai girma ce, Sayyidina Ali mai daraja ne, Alhassan shugaba ne, Husaini shugaba ne. Da ba su ba koyarwarsu, na rantse muku da Allah, wanda suka kawo addini wannan nahiyar tamu, da yanzu an ce Fadima da Ali tsine musu lamarin kai. Kai baka sani ba? Ba akwai masu tsine musu a nan garin. Ga midiya nan ma kana jin ɗan adam ne musulmi yana cewa Sayyidina Ali matsi kaza ne, Sayyidina Ali kaza ne, ba a gani ba? Wanda ma ba su faɗa ba dukansu irinsa ne. Shi ɗan iskan fili ne, su kuma 'yan iskan ɓoye ne. In ba haka ba, kai bakin Ali kake kana tsine ba, me ya gabarka da wanda yake ambatansa yake sansa? Ba na nufin tsawaitawa, na yi sharhi na don mu gane wani arziki Allah ya mana. Manzan Allah ne yake son shi, ko annabi da abin da yake so sai ya ganar da shi kima da martabar na Fadimatu bintu Muhammadu Rasulullahi. Shi sa kaga a nahiyar musulmai muke, a ƙasar musulmai, shugabanni musulmai, me ya ja ake yaƙar mu akan karmi wannan maulidi? Me ya jawo? Zama muke mu zagi Allah, zama muke mu aibata annabi, cewa muke musulunci ba daidai ba ne? A'a, mun ce mu mabiyan annabi ne ta ƙarƙashin Fadima da Ali da Hassan da Husaini. Wallahi har mu koma ga Allah ba za mu canza yadda muke ba, ba za mu canza ba. Sai da tsantsar addinin gaskiya na musulunci gaba ɗayansa yana cikin bin Ali da Fadima da Hassan da Husaini da Annabi Muhammadu shugabansu. Allah bai tsara addini a bi kowa bayan manzon Allah ba. Da Allah ya ce wa'adi wallah wa'adi war rasul, kaji ya faɗi sunan wani? Amma a cikin rasul din nan akwai Imamu Ali a ciki. Haka Allah ne, wannan daga Allah ne. A cikin rasul din nan akwai Fadimatu a ciki, akwai Alhassan, akwai Husaini, akwai zuriyarsu har na yau, har ila yawmul kiyamati. Ka cika sallah, ka cika azumi, ka cika zakka, ka je haji, kai imani da Allah da annabi, ka zo ka ki sharifi baki na wannan zamanin, billahi lazi sai Allah ya kona ka. So a haka Allah ya sharaɗin addinin, baka isa ka canza mar addini ba. Shi yasa asalin wannan addinin musuluncin addini ne da Allah ya ba annabi Muhammadu da zuriyarsa. Addinin manzon Allah ne da zuriyarsa. Samun shekaru Allah ya so da rahamarsa ya bayyana falala ga bayinsa. Ya ce masa wa ma arsalnaka kafatan linnasi bashira wa nazira. Yawa annabi umarni da ya bayyana kira ga da halitta baki daya.
ya musu bushara, ya musu gargadi. Amma sai da aka shekaru annabi shi kaɗai da nana Khadija da sayyidina Ali da Zaidu, domin yana cikin gidan suna addinin musulunci a lokacin Allah bai izinin a bayyana shi. A gurguje zan ƙara mana nasiha guda ɗaya. Wallahi karmi wasa da abin da Allah ya bamu. Allah sarki manzon Allah, wannan kalmar da na faɗa sai na tuna wani hadisi da annabi ya magana, wacce maganar nan tawa take rakiya ga tasa. Mai manzon Allah ya ce na umarce ku, ina gaya muku a matsayina na shugabanku, mafi sani a kanku da yadda za a bi a dace a tsira, in ji manzon Allah. Ya ce ku riƙe 'ya'yan gidana, idan za ku riƙe su, in ji manzon Allah, mu kasa kunne mu ji. Ya ce mu riƙe su da haƙoranmu, da haƙorinmu. Ka san duk zaren da ka riƙe da haƙori, in an dage sai an kwace shi, me zai yi? Sai dai ya tsinki. Manzo Allah ya ce ku rike su da haƙorinku. Me yasa ya ce a rike su da haƙorinmu? Ya san kullum akwai waɗanda burinsu su kwace maka soyayyar ahlul baitin Rasulullahi. Wani hadisi manzo Allah ya ce ina mai ba ku haƙuri da riƙon ahalina, domin su, in ji manzon Allah, misalin garwashin wuta ne a hannun mumini. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Me ma'aunin in ka rike garwashin wuta? Me zai ma? Zai dinga ƙona ka. Amma a fadala halƙin lahi ya ce ku yi haƙuri, idan kun rike ko da yana farfasa hannayenku, da sannu jininku da gumin jikinku zai kashe garwashin ya koma mai kawai. A nan annabi yana ba mu labarin akwai musifa a cikin rike su ko babu? Akwai ita. Amma me ya ja musifar nan? Me annabi ya wa al'umma in ban da alkhairi? Me annabi ya wa al'umma in ban da jin kai? Me annabi ya wa al'umma in ban da ceto? Me annabi ya wa al'umma in ban da rahama? Me annabi ya wa al'umma in ban da tausayi? Me annabi ya wa al'umma in ban da kyautayi? Amma da zarar da ganin ba idansa, ran da annabi ya bar gidan duniya, ranar 'ya'yansa suka fara gane su marayu ne. Kuna jin maganan nan? Ku rike maganan nan da kyau. Ran da annabi ya bar duniya, ranar da Ali da Fatima da Hassan da Husaini suka fara gane su marayu ne. Me ya ja haka? Me ya dalili? Da suka shiga cikin addinin suka yawa, kuma suka yi ƙarfi, suka yi katutu. Ga annabi ya yi wafati, amma ba a iya jana'izarsa ba har kwana 2 zuwa 3. Ya yi wafati litinin, ba a binne shi ba sai laraba. Ita ce laraba ta watan safar, da bahaushe yake cewa larabkana. Bahaushe ya tara abubuwa manya. Yau zan faɗi wata kalma da in bahaushe zai tawadu'u yake kiran kansa da ita. Yau zan bayyana muku karatunta don ku daina jingina kanku da ita. A yi haƙuri, na koma ɓangaren Hausa, saboda mu nan jinsi ne da zahiri
na nahiyar Hausawa. To akwai wata kalma da Bahaushe yake yawan amfani da ita in zai yi tawazu. Ku daina amfani da wannan kalmar, musifa ce a cikinta, musifa ce. Dama wato duk abin da kake kira, in ji dan anaci ya ce gani ne kake. Kun san kalmar nan in na faɗe ta da wuya dai cikinmu a samu wanda bai taɓa danganta kansa da ita ba. Kun san kalmar talaka, talaka, talaka. Ka guji kanka da jingina kanka da sunan talaka. Kuma ku gaya wa 'yan siyasa su daina cewa mu talakawa, mu ba talakawa ba ne. Kun san me ma'ana talaka? Ku buɗe kunnen ku guji. Daga yau duk wanda ya san ma'anan nan, duk wanda ya gaya mar ma sai ya faɗa da shi. Amma dan Allah kar ai faɗa da wanda ya gaya ma, saboda shi ma ba shi da ilimin meye ita. Ma'anar talaka shine dulaka, dulaka da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Dulaka shine Bahaushe sai ya ce tolaka, amma tolaka ne Balarabe ba shi da ta sai ya ce ba. Mu kuma Bahaushe saboda komai sai mun mai kwaskwarima sai mu ce talaka, talaka dulaka ne. An gane suwaye tulaka din nan? Shi ma ina tambaya, suwa Allah ya kira da tulaka a Alƙur'ani? Da Allah abin amsa, suwaye tulaka da Allah ya kira Alƙur'ani? Duk masifar da take cikin addini masu wannan sunan da suka haifar da ita. Duk bala'in da annabi ya gani da zuriyarsa da hannun talaka, in gaya muku kalma yadda za ku gane ta. Tulaka su ne waɗanda suka karɓi addinin musulunci, saura bai fi a wani ƙaunin wata 8 annabi ya wafati ba, a wani ƙaunin shekara 1 da 'yan watanni, kai a wani ƙaunin ma kwata-kwata wata 4 ne zuwa 3. In ka ɗauka daga Zulhijja, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, ma'ana Zulhijja, Muharram sai Safar kawai. Annabi a Safar yayi wafati, wata 3 kenan. Za ka ji ana larabar ƙarshen watan Safar ba a buɗe kayan abinci su kwana a waje, saboda ranar sunanta ranar mai larabgana. Da Allah ku ji mu, ranar mai larabgana. A larabgana me tsofaffinmu suke yi, me ake yi da sunan kakanka, me kake tambayarsa? Kudin ne shara, kudin shara ko? O Ashura ne Bahaushe, ita ma ina so in hawo kai. Wannan ma ku bani, ku rike nutukan nan ta kudin shara. Daga yau wata ba ta kuma ce a ba ta kudin shara. Dan kiyayyar annabi ne a ciki. Saboda wanda suka kawo wa Bahaushe addini, akwai wannan koyarwa a cikin addinin Bahaushe. To talaka su ne wanda suka yi imani da annabi lokacin fatahu makkata, kuma ga sunan a fili sunayensu yake an san su, amma zan faɗi mutum 2 a ciki dole, sai na faɗi mutum 2 a ciki dole, saboda komai ba za a gane shi ba in ba a faɗi mutum 2 nan ba. Akwai Abasa Biyanu sarkin Makka, akwai ɗansa, ɗan lelansa Ma'awiyata bin Abasa Biyanu. Kai waɗannan
shigar su addinin Allah sun shiga ne da gudun su kubuta da dukiyarsu da ransu da mulkinsu da girman da duniya take ba su, domin annabi ya kai matsayin da idan baka bi shi ba wani mai bunka ko da kafiri ne. Suka ga amfaninsu a rayuwarsu su shiga wannan addinin. Allah ya kara wa Shehu Tijjani rahama. Na ga wata maganarsa da ya akan wanda suka shiga wannan addinin a wannan lokaci, to su ne talaka, sun shiga ne don ganin bayan manzan Allah. Ina fatan an gane, kuma annabi ya yi wafati da damuwarsu a ransa. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Ba wannan muke ba, zan gangara kan maganar shara. Shara shine bushara, shi kuma na watan Muharram. In ka ji Bahaushe ya ce kudin shara, ma'anar kudin shara wanda suka kashe Husaini bayan sun dawo, sai ka ji ya ce bushara a ba zan gaya ma ba, sai ka biya ni, ba ni kudin shara, ba ni kudin bushara. Sai ka dau kudi ka ba. Me ya faru? Ai an datse wa Husaini dan alkai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine kaji ana cewa ranar Ashura ranar cika ciki, ma'ana an kashe Husaini, an kashe 'ya'yan annabi, a yi dahuwa, a ci ganda, a ci jela, a yi dina. Ko ba ka da kuɗi ka ajiye jela ta sallah, ka dafa ta, ka wadata abinci, ai nishadi. Ranar aka kashe Husaini. Abun wanda suka kashe Husaini wai gani suke sun kashe wani babbar matsala a cikin addini. Wai ya billahi. Da haka ba kai ba sunan talaka, ba ke ba kudin shara, duk ba alkhairi ba ne. To wannan abu da Allah ya bamu muke kai, wallahi rabo ne da dacewa na magabatanmu. Allah ya ƙara musu tsira da aminci. Sannan ita ce kalmar da na faɗa, mu riƙe wa annabi jikokinsa. An rusa kariyarsu a cikin al'umma. Yau za ka ji ana akwai ranar makafi, akwai ranar guragu, akwai ranar kurame, akwai ranar mata, akwai ranar cin abinci, akwai ranar iyaye, akwai ranar kaza, akwai ranar kaza. Bahaushe yana da ƙungiyoyi, ƙungiyar kaza, ƙungiyar kaza, ƙungiyar kaza. Ko gwamnati in za ta fidda tallafi sai ta ce tallafin masakai, tallafin malamai. Hafizai na Ƙur'ani Allah ya ba su dama, sun kutsa da ƙarfinsu. Yau dole in gwamnati za ta yi tsari sai a ce wannan wato na tsangayu ne, ma'ana kasan tsangayu. Har yau ba kasan 'ya'yan gidan annabi Muhammadu. Kuma kasan nan na 'ya'yan gidan annabi mu kasa kunne da kyau mu ji. Kowa a arzikinsa Allah ya ɗebar wa 'ya'yan annabi kaso 1/5. Kowa za ku ji ana wato hukumar zakka da me humus, kullum yana faɗa, amma za a ji ana daidaita sunansu, zakka da me humusi. Zakka ta sauran al'umma gaba daya, humusi na 'ya'yan gidan annabi Muhammadu. Amma malamai a koyarwarsu kullum koyarwar a fidda zakka ce, kullum tsawarsu ta a fidda zakka ce, kullum fargabar da za su sa maka tsoro idan baka fidda zakka ba ga abin da Allah zai ma. To ina bayanin humusin? Shi ba Allah ne ya ce a bayar ba? Me yasa ba a faɗarsa? Saboda jikokin annabi Muhammadu ne da shi. Idan a shekara ka samu ribar miliyan 1, sharifai suna da arzikin 200,000 a ciki. Wanda ya bayar kansa, wanda bai bayar ba, Ubangiji yana nan a madakata,
yadda zai tambaye ka zakka wallahi sai ya tambaye ka hakkin annabi Muhammadu. wallahi as'alakum alaihi ajran illa al-muwaddata fil qurba. ba ku isa ku canza wannan aya ba wallahi da asiri. kuma mutanenmu a soyayya su da annabi wallahi da sun san gaskiyar al'amarin nan wallahi sai sun fi fifita humusi akan zakka. domin jama'armu hadiman manzan Allah kawai an zo an gada musu talauci ne, an bar su a cikin dulaka. Allah ka fidda mu daga cikin dulaka. Allah mu ba talakawa bane, Allah karka hada mu da su. shi yasa ka ji Allah ma a abin da ya haramta ka jingina shi da shi akwai talauci. kuma da zai yi zagi ga mushrikai sai ya danganta musu suna, saboda wato suna ne kazani, kar wanda ya kuma yarda a ce matalaka. Allah ka bar mu da annabi, Allah ya ƙara mana san zuriyar manzon Allah. Allah muna godiya da wannan ni'ima da kai mana ta wannan haduwa saboda girmama gidan annabi Muhammad da kuma sauke haƙƙinsu a kanmu da sauke nauyin da Allah ya ɗora mana. duk wani mai imani Allah ya ɗora mana haƙƙin gidan annabi a kansa, ko ya sauke ya ga Allah lafiya ko ya ki saukewa ya ga Allah ba kyau. Allah ya kiyaye mu. zuriya annabi Muhammad muna daɗa ba ku haƙuri, muna daɗa ba ku haƙuri, muna rarrashin ku bisa nahiyar da kuke ciki da koyarwar malaman nahiyar. ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, amma ku ci gaba da mana addu'a. in Allah ya yarda ko kowa bai kyautata danganan ku ba, za ku same mu gwargwadon iyawarmu cikin masu baku haƙoƙinku mu da zuriyarmu da masoyanmu da maƙotanmu da 'yan uwanmu da ire-irenmu ila yawmil qiyamati bi jahi Muhammadur Rasulullah. sannan muna ƙara neman lamuninku da addu'aku. Baba Shehu yana gaya mana Allah ya ƙara yarda da shi, yana cewa duk sharifi inji ne mai tafiya da kansa. ma'ana duk abin da ya so Allah ya riskar da shi da sannu Allah zai riskar da shi. shi yasa kaga duk maɗaukakan garinmu kowa ka tambaya sai ya baka labarin asalin arzikinsa, akwai danganan wannan arzikin da jikokin annabi Muhammadu. mutum ya je ya bincike, amma sai aka koya musu na baya cewar aiku annabi ya ce ba za ku yi arziki ba. haka ne, sai suka haƙura cewar mutum da annabi ya faɗa, to don me za mu wahalar da kanmu. kuma ƙarya ake wa manzan Allah. ƙwarai kuwa ana cewa na baya manzan Allah ya ce su sharifai ba za su yi kuɗi ba, ma'ana ba za su yi arziki ba. bayan a koma tarihi mu gani Allah bai taɓa halittar wanda suka tara dukiyar 'ya'yan gidan annabi Muhammadu. na farko ita ce na Fadima yar Hajiya Khadijatu. mahaifiyarta duk jazirar Arab ba a yi mace ko namiji mai arzikin Hajiya Khadijatu. kun gane Hajiya Khadijatu? maman Fadimatu. sannan bari ku ji wani abu don ku gane Ahli Baiti tun asali su masu arziki ne. Nabiyyin Rahamati, Shafi'ul Ummati, Kashiful Gummati,
mujinin zulmati munin ni'imati mutin rahamati su husnul sifati sayyidina muhammadu rasulullahi sayyidina muhammadin rasulullahi. Mu nan ba taron mu ne haka ba, a kira annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya ne. sayyidina muhammadin rasulullah sayyidina muhammadin rasulullah in ba ku sani ba, idan aka kira annabi ka daga sauti kai masalati to mala'iku kake wa gori, da sun jiyo ka sai su haura bubi, wallahi ya masalati ye Allah ya kara arziki. mu ma ina ma mu ne mu a ƙasar nan ake kiransa muke masalati. dan haka ba abu mai daɗi in kana neman mala'iku su nemi albarkaka in an ce sayyidina muhammadin rasulullah sayyidina muhammadin rasulullah. kuma ko a sallah ya halatta, ko a sallah, ko kana sallah ba Allah ne ya faɗa ba, ya ce idan kuka ji kiran Allah da na manzan Allah ku amsa kiran Allah da annabi, in ji Allah, ko da kuna sallah. Allah ne ya faɗa ka amsa kiran Allah da annabi ko kana sallah. Yaro zai wuce ya ce don Muhammadu Rasul kana sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah rabbil alamin, ba komai ba komai, duk munafunci ne. shi sa kaga waɗannan masu aƙidar da cewar ba a yi, su ko iyaka faɗa ɗin ma su faɗa, ko ba a sallah ba ma ba sa yi, ba sa so kuma su ji. sayyidina muhammadin rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina muhammadin rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa wato ya wajaba ga duk wanda ya mai da ni shugaba, ya kaddara ni a wanda zan cece shi ran alkiyama, yake mun kallon neman taimako da agaji, ma'ana yana da wani haƙƙi a kaina na in ba shi taimako da kariya. Manzo Allah ya ce fifita Fadima da Ali da Hassan da Husaini saman kowa, saman kowa. Saboda haka mu ƙara tsayawa ga jikokin manzon Allah, ni musu gwargwadon abin da za mu iya, mu nemi afuwarsu a kowane hali, mu nemi yafiyarsu a kowane hali. Baba Shehu Allah ya ƙara yarda da shi ya ce mana na Fadima ko idanta ba ta ɗaukewa a kansu, kullum tana kula da su. Wanda ya kyautata mata ya kyautata musu ya tsira, wanda ya munana musu ya taɓe. Su Fadima ko su ne alami, tutar Allah, tutar manzon Allah, inda ake gane Allah ya yarda ko bai yarda ba. Muna roƙon Allah ya ƙara mana santa, ya dada azurta mu da ita. Allah ya sa rayuwarmu ta zama farin ciki ga jikokin annabi Muhammadu. Kuma muna kira ga shugabanninmu da malamanmu cewar fa an baro kari tirran tubani ba, a kamo ɓarawan nan fa ya dawo da kayan nan. Wallahi la'azim, wallahi la'azim, duk wanda ya yi addini ba annabi ba Fadima